ni ban so a ce ina fama da kanki amma in lokacin exam yayi ba za ki yi ba hakan fa bai dace ki mai da hankali kan karatunki ban jin dadi a ce wai an ba ki assignment sai ki je ki bi an mata ku tafi party kawai ki je ki insha Allah zan kokarta ni kawo maka ka gyara mu insha Allah wai can kamar ba siluka ce na ga ana yi ba ita ce manabiya ba ga ni ba fa ina bala'i sa a bace dole sai mun je mun buga tunda masu mashinan nan ba su samu ba kin ga mu je to ni kuma na sa wata iPhone to shikenan waje da mara kanuwa ta yo wani sande zaka buga da ni go ni zan buga ne to shikenan in zo na kowa da abin a garin mu mata ne to ake kira na saboda kwali ba God have mercy upon us Yeah, to